Masu sauraro barkanmu da sadiya a wannan shiri namu mai albarka, wato shiri mai alaƙa ta kai tsaye da soyayya. Ita soyayya wata ɗabi'a ce wanda a kanta rayuwa ta ginu. Da yawa suna zargin wani lokacin da ya shiga soyayya ko lokacin da ya fita ko yadda yake mu'amalantar soyayya, sai dai kash rashin sanin wace ce ita ne ya sa ake yin haka. Akwai ɗabi'o'i da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam a kai, ba abin da zai masa birki ya saita masa tunani sai soyayya, ko ya so ko a so shi, shi ne abin da ya sa. Shi ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu sai ya ƙulla mana wani aure guda biyu, ya ce waja'alakum nasaban wa sihra, ya saka ku ‘yan uwan juna ko kuma auratayya ta haɗa ku. Wannan abubuwan guda biyu su suke zaunar da zaman lafiya na soyayya, suke zaunar da al'umma lafiya. Wato duk lokacin da ya zamana ka zauna kai kaɗai, baka da wanda yake son ka, baka da wanda kake so, to akwai yiwuwar hankalinka zai iya taɓuwa. Duk waɗanda suke yawan samun kansu a cikin munanan ɗabi'u da munanan halaye, za ka samu tushen abin wallahi ba a son su, danginsu ko sun yi menene da su la'ubali da su ko wani abu makamancin haka. Shi ya saka akwai rayuwa a cikin soyayya. Wannan shiri na soyayya baya tsayawa akan wai gwaranci iya na soyayya, a'a, za a iya wai na waɗanda ba san soyayya ba, shirin zai fito da ainihin amfanin ita soyayyan ne, da yadda za a ci ribarta, da yadda za a more. Shi ya saka lokacin da za mu ga matasa da ake zargi da ba san me suke ba, amma za ga in suka kamu da soyayya tana iya juya su yi ɗabi'un da ba nasu ba, tana iya juya su canja daga wani hali zuwa wani hali. Saboda haka soyayya duniya ce. Idan an biyo wannan tasha mai albarka, za a ga yadda za ka ƙulla ta, da yadda kuma za ka tafi da ita, da yadda za ka ci ribarta. Da yawa daga cikin masoya suna yin abin da ake cewa unconscious actions, suna yin ayyukan da su ma ba san ma'anarsu ba, ba san kuma suna yin su ba, amma kuma duka abin da ya ja su suka yi shagalat ba soyayya ce kawai ta tura su suke yi. Wannan yana sa wataran iyaye ko magabata su ga wai ikon da suke da shi ko alaƙarsu da 'ya'yansu za ta iya amfani da ita gurin katse soyayya ko kuma ƙulla ta yadda suka ga dama. Sai dai kash abin ya wuce nan haka, ba zai yiwu ba, sai an yi taka tsantsan. Irin alaƙarka da ɗanka, irin alaƙar kenan da kuma soyayya take shi. Nasaban wa sihra, nasaba ce da kuma surukuntaka. So kowanne yana da tasiri ƙwarai a rayuwar ɗan adam. Shi ya saka wanda duk ya kamu da son wani abu, a bi shi a hankali in ana son cire masa wannan abun. Wanda baya son wani abu, a bi shi a hankali in ana son sa masa son wannan abu. Saboda soyayyar mahallinta da tushenta shine zuciya. Ita kuma zuciya ko da ma'aiki yana addu'a cewa ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik, Allah kai ne mai jujjuya zuciya, ka tabbatar da zuciyata akan daidai. Saboda haka bigiran soyayya zuciya ne, kuma soyayya rayuwa ce. Soyayya shine ruwan sama mai albarka da yake saka zuciya ta zama rayayya kuma ta rayu a cikin jin daɗi. Saboda haka wannan shiri a biyo mu, za a koya yadda za a ƙulla, tafiyarwa kuma a ci ribar soyayya insha Allah.